Assalamu alaikum, mai magana Sanusi Abdulmanaf. Ina so yin bayani ne a yanda za ka saya kaya daga kasuwanka na Binance ka sa kuɗi a Binance naka. Kasu ta P2P kenan, inda za ka sa kuɗi. Da farko a gurin da za ka sa kuɗi a P2P ne, ma'anar P2P peer-to-peer, that is person to person, wanda ba wani a tsakanin ku sai kasuwan Binance ne ko da ke tsakanin su, kuma agent ne kawai. Za ku yi kasuwan ku tsakanin ku ne ko ku biyu. So za ka clicking na kan P2P trading, ka duba nan za ga P2P trading, ko kuma ka shiga wallet za ga P2P trading a sama nan. Ka duba normal yana fita nan preview, ka ga P2P a nan guri. In kana preview ne, so in ba preview ma kake ba ga shi nan. Inda ka clicking nashi zai kawo kasuwan ne. In ka bi ta saman nan ma zai kawo kasuwan ne. Don ka son ka sa USDT dollar kenan, sai ka shiga nan, ka clicking na kan USDT. So sai ka shiga buy ko selling, sai ya kai sai ka danna buy, sai ka shiga sai kenan. Abu na farko za ka yi consider da shi nan gurin, ka duba nan daga NGN, mai bi wani lagai nasu da ya fita wani lokaci zai canje kuma maka da shi rufi ko wani kalan kuɗi haka, sai ka clicking na kan shi, sai ka zaɓi kalan kuɗin, sai ka mai da shi NGN, that is naira kenan. Ka mai da shi NGN ya zama naira, da su maka ɗan Najeriya kenan, za ka amfani da kuɗin na Najeriya. So abu na biyu za ka yi consider da shi shine za ka yi consider da trading order. Before ka na trading order nawa za ka sa cikin account, za ka shiga nan filter ne. Wannan abun da kake ganin shi ne shine ake ganin shi shine filter. Za ku clicking na kan shi, ko kai clicking na kan shi sai ka rubuta adadin ku da kuke son. Kuna son sa miliyan 1. 1 million 1 2 3 4 5 6, that's 06 kenan ko? Na sa 06 miliyan 1. Ta ina dan sa hin sai ta banki zan sa, sai danna bank transfer. Ka clicking na bank transfer sai ka danna yes, da bank transfer ka so ka sa 1 million. So haka ga wannan stopper na saman nan, stopper da wannan. Kun ga ya yi trading son 884, that is total trading da yi 100% trust, biyar ta zira shi 100%. In ka duba wannan za ku ga Italo money, za ga ya yi trading son 1,600, sannan kuma yana da 99% trust. To na advisedly ku saya gurin wannan yafi, saboda shi kun ga yayi 1000 plus ne, wannan kuma 800 ne. So in kuka duba ku gani, to mai high traders in highs, to shi ake baku kasuwa da shi. Sannan kuma da percentage nashi kasance daga kan 85% ya sama, shi za ka yi kasuwa da shi. So kaga wannan daga 20,000 zuwa miliyan 1. So ka so ka sa miliyan 1, farko abun da bayan ka yi fit ka gama wannan kenan, sai ka danna buy. Ka clicking na kan buy, sai ka rubuta total kuɗin da kake son ka sa. Wancan ka gace daga 20,000 zuwa miliyan 1, kuka baka manta ba, kan ga nan ma limit nashi 20,000 ne, highest kuma miliyan 1 ne. So za ku yi sai ku ce to zan ka sa miliyan 1, sai ka rubuta adadin miliyan 1. Haka sun ce yayi yawa ko limit exit ko 5 naira ne fa wannan ya suka yi haka. Aka shiga nan man ka shiga za ka ga duk bayanai shi ne, irin kasuwannin da yake yana saya ne ko, to sai ka shiga kan Kayi. Yawwa ka gani ya fita maka da a gani, sai ka rubuta miliyan 1. Ka sa miliyan 1. So da zaran ka sa miliyan 1, so yanzu ka placing, za ka yi placing order kenan, ka sa adadin kuɗin da kake son ka sa kenan. So sai ka yi clicking na kan yanzu miliyan 1 kenan fita 06. So sai ka yi clicking, ka ga shi adadin USDT ka da zai zo maka 1000. Ka duba nan total USDT da zai zo maka 19,985.3 USDT dole da zai zo maka kenan. Nan kuma ga kuɗin da za ka same shi, sai ka danna buy, ka sai kenan. So yanzu hakan da na danna buy na a gurin shi ya ga message cewa dan siya. So a nan kuka duba za ku ga teams, za ku yi clicking na shi, za ku ga teams na shi, abun da shi yake, abun da ya sa na ga nan chat ne, nan time ne ke ready, time da aka baku. Sannan kuma nan ga kuɗin da aka sami shi, nan ga farashin dola, nan kuma ga abun nan. So nan kuka duba nan ga order number, wannan receipt na kayan da zan ka sai kenan, ga time da zaka saya, ga sunan da zaka saya gurin shi, nickname na shi kenan. So ga method na payment yace bank ne. So a nan kun ga suka ce I'm online, only call after 10 minutes of making payment. Da zaran ka biya da minti 10 in bai sake maka kayan ka ba, to sai ka iya kiran shi in akwai number shi a nan. So kaga wurin chat din zaka shiga nan chat, zaka yi chatting na shi. Yanzu zan yi ce okay, ina chatting da shi, zan yi chatting da shi. Da zaran na tura zai tafi. Nan calling ne, kana clicking na shi za ka ga number wayan shi a fita, ka ga number wayan shi, sai ka kira shi. So wuri ne nake son ku fahimta kenan. Nan kuma ka danna nan bank method din nan, ka ga number account na shi na. Zaka danna gefen nan, ka danna haka ko ka copy kenan, sai dai ko ka je bank abu ne ka tura. Kaga shi yana amfani da kuda bank, so sai kai consider da wannan. Da zaran ka tura, kun ga wannan time yana tafiya.
time ne yana existing, yana exhausting. In baka biya shi ba za ta yi cancel da kanta, ko ka biya ko baka biya ba za ta yi cancel da kanta. Kaga cikin minti 13 suka baka ka je kai payment din. So that's mean ana son ka gaggauta biyan kenan. Da zaran ka biya sai ka zo ka danna wannan abu. Kana yana biya za ka zo ka danna wannan transparency, that's mean ka biya kenan. So kana danna wannan ka biya nan shikenan, kowa gurin shi zai nuna cewa ka biya. Da zaran ka yi abu ne ya gani ka biya to shi zai confirm. In kuɗi dropping a cikin account nashi to shikenan sai sake maka kaya. In bai dropping ba zai kai ga dan jira cikin wannan minti time da ya baka nan, to a cikin wannan time din zai duba. In da zaran kuɗi dropping a cikin account nashi zai saukar da shi. Abun da nake son ka fahimta, na yi cancel a gurin wannan. Abun da nake son fahimta game da wannan abun da nake son ku fahimta game da kasuwan nan, kuɗinka bai ɓata. Ko ya za a yi kuɗinka bai ɓata ba. In dai ka riga ka tura kana da screenshot receipt na payment naka, to kuɗinka na nan bai taɓa ɓatawa ba. In dai ka sa za a san ya za a yi, no matter how. Ka ga support za ku yi magana da su, za ka yi kira, za ka yi magana da shi direct, ko maya ne dai. In dai ka tabbatar da ka wanda ka transaction da shi, abun da aka duba kaga wannan, kaga verification KYC na shi okay, ya tabbata positive na 10 bitcoin. Kaga that's me kuɗi ne ma wannan. Kuka duba ku ga terms na shi, yawan mutanen da suka bashi tom ma da cewa sun yarda da shi. Kuka duba ku ga sunan duka wayannan mutanen da suka bashi tom ne. Negative ma ba su da yawa, duk positive ne suka fi yawa. So kun ga negative mutane 6 ne, positive mutum 1000. Kun ga that's me wannan normal ne, za a iya kasuwanci da shi. Sannan shi kuma bayan ne kawai yake. So wannan takaitaccen bayani kenan dangane da yadda za ka sai kaya a Binance. Thank you.